Abbas1 TV. Duniyar nishadi. Your Excellency. Tinubu ka yi magana mana. Baba Tinubu tun ɗazu nake magana ya ki kula ne. Baba kai ka ce wani abu mana. To, muna da arziki. To shine Tinubu ko ya kula ne? Baba to zabe na gaba ba za mu zabe Tinubu ba. So ai dama akwai abin da al'umma suka yi da shi. Baba talakawa mun yi nadama bayan sauka a mulkinka. Cewa lalacewa kifi daga ina take. Tinubu wai kai ka yi magana mana. Mutane sun raba kudin sun sa a jihunsu. Baba to me haka yake nufi? Idan kai ya rube daga gangan jiki ya tafi. Baba anya Tinubu dan Najeriya ne? Ka je ka tambayi mutanen Borno. Baba cewa suka yi Tinubu ya soka daga mulki. Su kansu su san ba za su iya yin wannan ba yanzu. To baba me kake so mu yi? Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiya ta zaɓe na da kuka yi a shekarun baya. To baba me zai hana ka koma mulki? Ni ba na takara. Baba ya kake so mu yi? Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Baba Tinubu ba mutumin kirki ba ne. Zai ɗora akan yadda muka tsaya. Baba ai kai mutumin kirki na Tinubu fa. Wahalar Najeriya da daɗinta na san shi. To yanzu haka za mu zauna? Ai Najeriya kenan. Baba ya haka. Ya ce mu ci abin da muke nomawa. Ayo.